warahmatullahi wabarakatuhu. A wannan sabon bidiyo, wannan sabon tutorial insha Allah yau abinda muku zo muku da shi yau, mun zo muku da yadda za ka da hoto background ko da background ka sa mai insha Allah za mu gwada muku hayya cikin sauki cikin minti ɗai ka sake min hoton ka background mai kyau yadda kake so insha Allah. Yau ita hayar da gwada muku kenan insha Allah. Dai wannan sabon shigowa wannan channel naka Adarawa TV ba kuma ka danna alama subscribe da like na bidiyo wuri ka share kuma da yan uwa da abin da zai su amfana insha Allah. Ku ba mu cikin shiri. Background sai ka shiga Chrome. Dan ka shiga Chrome ware san Chrome dai. Idan ka shiga Chrome sai ka rubuta ka ga shi wannan ga na sama shi ka rubuta da sama sai ka taba shi haka. Idan ka taba shi haka ga wannan na sama shi da shiga na sama wannan zai shiga haka. Idan ka shiga haka zai ba fuska kamar haka, fuska shi kamar haka, kuma ka sai ka taba wurin buli wannan kana taba zai kai ka cikin fotunan ka. Idan ka cikin fotunan kai ga fotunan ki san ka sake background. Yanzu kamar ni bari in canza ma wanga background kamar foto wannan. In ka taba sai ka haka kamar haka gashi mun ga shaka yana sadafan da gare zo da gare ka mun ga shi ma yana fidda kuma haka ya fidda. Idan kana son ka sauke shi kai tsaye in ka da wani background sai ka zama sai ka taba tilisar shiga shi. In ka san ka sake background cikin website din sai ka shiga na wurin alama biro ga hannun sama na ganin sama ga foto kaɗan sai ka taɓa shaka zai kika wurin background da yawa ka zaɓi background kin kana taɓa ya sake sadefan da gargan da gari. In ka da zuma kwari ana taɓa kamar haka ana sake an gani ana kai zumin shi hakan ga an gani ko ya yi kyau. In ya burge ka haka ga wani alaman aro nan gashi kana taɓa haka ya ci maka tile sai ka tile abin gashi ka sauke shi za ka tile sai ya na ƙasa za ka taɓa shi na ƙasa gashi haka ya sauka an gani sai ka taɓa ka duba gashi an gani shi gashi. To idan ka da foto hakan za ka yi foto ka sake background mai kyau wanda kake so. In ka da wani background sai ka ɗauka sa in baka da kuma sai ga dan cikin application akwai background kin masu kyau wanda za ka iya sake yin foton ka. Idan bidiyo burge ka kai mana like kai mana share insha Allah ka amanta da alamar subscribe insha Allah sai kuma wani bidiyo insha Allah. Muna godiya sosai da bibiyar mu da kuke insha Allah a channel Adarawa TV.